Maker Productions. Sako daga zuciya sirka da bayanai duk suna nan ciki, sannan lafazi da tsaro kalamai harshe ne yake ambato. Sako daga zuciya sirka da bayanai duk suna nan ciki, sannan lafazi da tsaro kalamai harshe ne yake ambato. Dabin ƙaunar ki ne a raina ya shige ni a sanda ban farga ba, na kwan nazari ina binciken harbin so wanda bai zo shi ba. Ni dai na san duk wanda ya yi marana ba za ka mance shi ba, duk wanda ya ma halacci kamai kai ma ba wai kake coge ba. Zaman duniya idan har ka samu masoyi kayi babban rabo, mai san ka da gaskiya wanda in kai kuka bai bari shi zubo. Wannan shi ne ake kira so mutukar so wanda ba ko kwabo. Salamu alaiki ya hufi kalbi alaiki wa ahalan wa sahalan. Sani ko na samu sarautar mata baki daya, zabin Allah ina godiya gun sarki rabu mai duniya. Ba sauran fargaba abuna na samu mai sanyayan zuciya, ina yi fushi ba ta yin sukuni sai in ta ganai dariya. An ce so baya duba kyau ko kuma muni ko kashekin fari, sannan so ba a mai takama da sarauta ya wuce tun wuri. Da mai kira da mai ɗinkala ya so ya kai su babban wuri, so ya musulmi ne ya ƙi ma basara ke da baya tsoron wani.